Barkamu da zuwa inda zamu ga yanda ake yanka riga mai shaggai. Wannan shine awon namu inda za ku ga tsawon riga 48 ne. Faɗin riga 21, kafada 18, tsawon hannu 26, wandon ba ta shi zamu yi ba. Wannan shine tape din mu wanda da shi muke awo. Wannan shine waya. Wannan kuma sandar da muke saitawa da ita. Wannan kuma shine albakashin mu mai kaifi. Wannan kuma shine abin da zamu yanka. Zamu bude shaddan mu. Zamu sa tape mu a wannan tsawon rigan mu 48. Daidai 48 din mu zamu duba mu gani sai mu ƙara inci 6. Zai kama 54 kenan. Inci 6 zamu ƙara saboda lahi da kuma abin da zamu kama daga can sama. Sai mu linka shi. Sai mu zazzaga shaddan mu saboda ya kwanta daidai yanda muke so. Sai mu yanka. Amma zamu auna mu ga nawa ne kafadan mu. Idan ba ku manta ba 18 ne kafadan mu. Amma muna ƙara inci 1 saboda tazaran dinki 19 kenan. Sai mu gwada mu gani daidai 19. Sai mu sa alli mai shaida. Sai mu dauko sandan mu tana da awo ita a cikin ta. Mu ta auna inci 19 muna danye shaida yanda kada mu samu wani wuri ya fi wani wuri fadi. Sai mu sa sandan daga fonin mu na farko inda muka dugo na farko zuwa dugo na biyu. Sai mu ja layi. Sai mu ƙara gaba kuma sai mu ƙara jan layi zuwa dugo na gaba. Yawa sai mu sa albakashin mu. Za mu ida can ƙasa shi ma mu gani. Kuma zamu ja mashi layi. Yanzu shikenan zamu sa albakashi. Sai mu yanke wannan layin da muka ja direct ba jira. Yawa sai mu ɗauko sai mu linka shi biyu. Sai mu zo mu hidda shoulder doron mu na shoulder na kafada kenan. Basa kamar inci 2 da rabi. Sai mu shaida. Sai mu dauko abun awon ruler. Sai mu dan yi shaf mu dan hidda ya dan karkata. Sai mu sa almakashi. Sai mu yanki daidai inda allon mu yake. Sai mu burkita shi. Sai mu dan zaba shi mu auna inci 4 da rabi daga sama. Kasan shine bayan riga, sama kuma shine gaban riga. Inci 4 da rabi zamu sanya. Sai mu raba tsakanin bayan da gaban. Bayan shi zai fi gaban tsayi saboda shi ake lankwasowa. Sai dan yi doro. Sai mu sa almakashi. Sai mu raba su biyu. Sai mu linka gaban. Mu fara linka gaban. Sannan sai mu linko bayan daga baya. Yawa sai mu juye bayan shi ma mu linka shi daga baya. Zaku ga sama
shine gaban riga kasa kuma shine bayan riga sai mu sa tape din mu fara gani daidai inci 4 da rabin sai mu daidaita su daidai sai mu lankwaso baya ya hawa saman gaban riga sai mu dan zoba da inci rabin inci saboda tazarar dinki sai mu seta shi sai mu ƙara auna kafadan mu 19 lokaci zamu sanya shi saboda tazarar dinki sai mu kula da kyau kada mu guta wuri ya guce waje ne ba sai mu sheda sai mu sa a lokaci sai mu dan yi chef saboda dan kwanta yawa sai mu dauko awon mu na waya inci 15 ne wayan mu ya danganta akwai mai 18 akwai mai 17 amma munan 15 ne gare mu sai mu sa alli sai mu sheda daidai zamu yanka daga bayan allin ba daidai allin ba saboda idan muka yanka daidai allin wayan mu da mai dinki zai kuma 16 ko 17 to sai mu dawo daga baya kamar 14 kenan sai mu yanka da mun dinki zai dawo daidai setin wannan allin nan 15 daidai kenan yawa daga baya baya daga baya saboda albatazaran dinki mun yanka gangan jiki kenan yanzu kuma abin da ya rage mana shine zamu yanka shaggai wurin yanka shaggai zamu duba mu ga nawa ne hannun mu yake fadin hannun mu inci 8 ne ci 8 ne to sai mu double din shi sai kuma 16 to sai mu rago inci 1 saboda tazaran dinki dan zo dinki zai kama inci daidai yadda muke sai 16 nan sai mu zama ya dum ina kallo da daidai tsawon rigan mu yake sai muka jawo shi baya saboda hannu sai mu dauko tape sai mu auna mu gani kamar inci 6 ko kuma 6 bayan yawa muna iya dan jawo shi baya kamar daidai inci 4 saboda yanda girman jikin mu kayan yake sai mu sa almakashi sai mu yanka sai mu lankwasa mu tabbatar da ya saki daidai sai mu dauko almakashi sai mu fidda shagan mu yanka shi har ƙarshe yanzu abin da ya rage mana shine mu fara fidda tsawon hamatta daga jiki tun kamin mu jirkata shaggan mu to sai mu har hidda shi daban sannan sai mu dawo sai mu saba shaggan mu hamattan mu inci 8 ya ishe mu zamu cire shi sannan sai mu yanka shaggan sai daga ba mu dawo mu dauko hamatan shi ma sai mu dire ta daidai da shaggan mu zamu iya zama shaggan mu inci 3 shine muke so ya koma fadin shaggan mu in aka buda shi ne zai koma 6 kenan inci 1 ta zarar lahi na shaggai na aljihu inci 3 da mu ne muke so inci shaggan mu ya kama abin da ya saura daga can baya kuma shine abin da muka bari
na dinki ta zarar dinki muna iya hidda shi ta haka daga tsaye in kowa mu so ya goce sai mu lanka shi sai mu hidda saka da ya goce amfanin lankawa shi ne dan mu dashi shi kare ya goce sai mu buda sai mu dauko karaman space din ya dawo dan uwan shi karami shi kuma babban shi ma ya dawo dan uwan shi babba za ku ga babban ya kai inci 6 amma karaman bai wuce inci 4 da rabi kun ga sama shine mara fadi kasa kuma shine mai fadi yanzu sai mu dauko hamurta sai mu gwada mu gani yanda zamu hidda ta zamu kula da tazarar lahi inci 1 mai tazarar lahi mu cire shi idan nan zamu amfani mu hidda hamutan saboda idan aka yi lahi hamutan ta kama daidai fadin shaggai nan tazarar dinki ne zamu hidda can gefe sai mu dauko sai mu saita da shaggan mu sai mu hidda hamutan ya wutan zamu dan bada space da kasa idan muka fara sai mu dan yi kwana saboda hamutan ana so ta dan yi balance sai mu raba ta kelle hudu kamar yanda shaggan shi ma yake kelle hudu mun gama yanka hamutan sai mu sanya ta saman shaggan mu sai mu linke mu zo mu yanka hannun mu dama mun ce awon hannun mu inci 26 ne to amma direct hannu zamu hidda mai tazarce zamu kara kamar inci 4 ko 3 da rabi ya danganta daga yanayin yanda muke ganin zamu sanya sai mu auna inda muka sa awon mu sai mu linka mu kula da kyau kada wani wuri ya jike wani wuri kuma ya wuri ba je dai ba sai mu sa albakashi mu raba sai mu auna fadin hannun mu dama mun ce fadin hannun mu inci 8 ne amma za mu iya kara tazarar dinki kamar inci 1 8 ne gashi na kuna gani amma mun kara inci 1 ya koma 9 sai mu daita ta kyau da kyau sai mu sa albakashi kuma sai mu yanki idan mun gama sai mu zo sai mu fidda daidai inda hannu ke hawa kafada za a hidda shaf kadan saboda ba kamar hannu bane ba ya tsaye ina so ya dan kwanta ne saboda dan karkata kada ya ji mike ga cikin riga sai mu yanki wannan shine hannu mai shaggai sabanin hannu mara shaggai za ku ga shi ya fi wannan kwanciya amma wannan za ku ga shi bai tsaye ba kuma shi bai kwanta ba sai mu sa tape din mu sai mu kara duba daidai inci 26 mu sai mu dan bacci zarar dinki sai mu je can karshe sai mu ga daidai inci 26 mu sai mu lankwaso yawwa sai mu sa tape sai mu auna fadin da zamu da muke bukata wurin fidda links kamar inci 5 ya ishe mu idan muka rage cikin wurin dinki zai koma inci 9 sai mu sanya rulan mu yawwa kullu da kyau kada mu kara kada mu tsoke saman rigai saman hannun
sai mu sa ruler sai mu saita shi. Sai mu sa albagashin mu sai mu fidda. Sai mu dan tsaga inda zamu shaida links din mu. Ngani mun tsaga shi. Sai yanzu mun gama yanka hannu. Abin da ya rage shine aljihun shaggai. Zamu sa tape ma'auna. Inci 7 ne tsawon aljihun mu. Muna iya ƙara inci 7 ya koma 14 ko 15, amma zamu iya ƙara ya koma 16 dan kada ma ya kadan. Shashi da mai zai yi insha Allah. Sai mu sa almakashi sai mu hidda. Sai mu linka shi biyu shi ma. Sai mu zo daga sama inda a saman aljihun mu yake, sai mu dan yake shi kadan da almakashi. Daga sama kenan. Sai mu dawo daga ƙasa idan mun ga dama mu dan yi kwana kadan, in mun ga dama mu yi shi direct, in mun ga dama mu yi shi angle kamar haka. Sai mu raba shi biyu ya zama aljihu biyu kenan. Mun ga aljihun mu ga inda ya koma irin style inda muka yi so kenan ya zama aljihun mu. Sai mu sanya shi cikin shaggai shi ma. Ga hamu tamu nan wuraren kuna gani ga shaggai. To ga hannuwan mu kuma sun ba mun gama. Ga kuma aljihun shaggai. Wannan kuma ce gangar jikin mu da muka fara yanka. Sai mu sanya su a ciki. Abin da ya rage shine aljihun gaba. Zamu iya auna aljihun gaban mu. Mu sanya shi kamar inci 8 yayi. Inci 6 shine aljihun muna ya ƙara inci 8 saboda lek kare ya kadan. Sai mu fitar da shi. Sai mu dan lankwasa wurin lahi mai shira. Mun gani aljihun mu ya dawo kamar inci 6.5 ko 7. Can wurin ɗinki zai koma inda muke buƙatar shi. Mun gama yanka riga mai shaggai.